kaga wa'annan mutanen da suka taru suka kashe wannan matar a ka'idar musulunci hukuncin su duk gaba ɗaya a kashe su. Allahu akbar. Masha Umar bin Khattab radiyallahu anhu an sami irin wannan waƙi a zamaninsa. Wata mata tana kwartanci da wani kwarto, sai wani yaro karami ya gansu. Sai ta ce yaron nan fa yana da wayo, ya gamu zai tona mana asiri, a ɗau matakin kashe shi. Aka yi ma yaro taron dangi, wasu mutane guda 10 suka kashe shi. Bayan an kashe shi sayyidina Umar abu ya zo gaban shi, ya ce to gaba ɗaya su 10 nan duk a kashe su. Fikihun abin ma ya ɓoyi ga wasu sahabbai, ya amiral muminina ka kashe mutum 10 dan sun kashe ran yaro ƙarami guda ɗaya. Ya ce wallahi billahi inda mutanen garin Sana'a gaba ɗaya za su yi taron dangi su kashe mutum ɗaya, wallahi duk sai na kashe su. Yanzu wata ƙadiyya da ta faru a kusa da ni a mararrabar Jos. Ganka kaje har gidan ma. A mararrabar Jos. Da saka ma da alkhairi. Wata baiwar Allah malama mai karantarwa ɗalibar ilimi. Allah. Amin. Ta fito tana neman ina ake wa'azi. Kawai fa tambayar da ta yi kenan. Kawai sai matan da ta tambaya sai suka ce irinsu ne barayin yara. Inna lillahi wa inna Kawai fa. Ta ce me ya kawo maganar ni baroniyayya? Kun ganni da wani yaro? Kun ganni da wata alama ɗaukar wani? Ni ɗaliba ce, ni malama ce mai karantarwa. Ni yar ganin nan ce kuma ina da 'ya'ya, ina da mijina wane. Amma duk da wannan bayani da wannan baiwar Allah ta yi sai kawai suka ci gaba da dukanta. Mai unguwa labari ya je wajensa, ya je ya anshi matan nan da ƙyar ya kai ta gidan shi. Da ya ga abu zai fi ƙarfin gidan shi ya kira 'yan sanda. Aka zo aka ɗauke ta zuwa police station. Ana zuwa police station mutane suka ci gaba da taruwa. Suna jifa a police station. 'Yan sanda na harba taya gas. Ana koran mutane suna ƙara taruwa. Har taya gas ɗin 'yan sanda ya ƙare, har harsashin su na harbi ya ƙare. Ƙarshe haka da aka fito da matan nan wani ya kwaɗa mata katako a kan. Wani ya sare ta da adda. Tana faduwa ƙasa kawai wani suka ɗauko mashin ɗin malamin nata Mallam Umar Wali suka ɗora a kanta suka watsa fetur nan suka kona ta. Kun ga sakamakon rashin bincike, kun ga sakamakon ɗaukar doka a hannu. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ya ku waɗanda suka yi imani da Allah in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Idan wani fasiki ya zo maku da wani mummunan labari mara kyau mara daɗi, fatabayyanu, don Allah don girman Allah ku yi bincike. Me yasa aka ce ku bincike? Allah tusibu qauman, ni na ƙara ladin ba cikin alqur'ani yake ba. Allah tusibu qauman bi jahalatin, domin kar ku zo ku yankewa mutane hukunci da jahilci, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, wayi gari kuna masu nadama akan abin da kuka aikata. Ya za ku yankewa mutane hukunci ba mace hukunci ba bincike? Wace to yanzu in aka ci gaba da irin wannan a ƙasar nan, to ya za a yi mu zauna lafiya? Annabi rahama Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ce la zawali duniya ahwanu inda Allahi ala qatali mu'minin. Duniyar gaba ɗaya ta gushe ba ta
ahwani inda Allah ya fi sauki a gurin Allah da a kashe ran mumini ba gaira ba dalili. Wani hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce man a'ana ala qatali mu'minin walau bi shadari kalima yati yawmal qiyama maktubun baina ainihi ayisun min rahmatillah. Allahu akbar. Wanda duk ya taimaka akan a kashe wani mumini bi shadari kalima da rabin kalma, ba cewa ya ku kashe shi, ya ce ku ka shadari kalima rabin kalma. Ya ci yawmal qiyama zai zo ranar tashin alkiyama maktubun baina ainihi, an rubuta a fiskarsa wannan mutumin da kuke gani ayisu min rahmatillah, babbe ne daga rahamar Allah mai girma da ɗaukaka. Allah ya ce min ajali zalika, ta wannan dalilin katabna ala bani Isra'il, muka wajabta akan bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda duk ya kashe rai ba da an kashe mai wata rai ba, au fasadun fil ardi, ko ya barna a cikin ƙasa, fa ka annama qatala nasa jami'a, kamar ya kashe ran mutanen duniya ne baki daya. Wa man ahayaha fa ka annama ahaya nasa jami'a, haka wanda ya rayar da rai daya kamar ya rayar da mutanen duniya ne duka. Wata ayar sai Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. الله يتي ومن يقتل مؤمنا متعمدا wanda duk ya kashe rai da gangan, Allah zai mai tukuici guda 5. Na ɗaya fa jaza'uhu jahannama, Allah zai shigar da shi wutar jahannama. Na biyu khalidan fiha, zai dawama a ciki. Na uku wa ghadiballahu alaihi, Allah ya fishi da shi. Na hudu wa la'anahu, Allah ya tsine mai. Na biyar wa adda lahu azaban azima, Allah ya mai tattalin azaba mai girma. To ko in ya mune ne DP1 ko Bahaushe ne mara kirki DP1, ko mugun Bafulatani ne DP1, ko mugun Babarbare ne DP1, sai tun kudo ta cikin waɗanda suke neman ta, suka daddatsa ta, suka kashe ta, suka ɗau babur suka sa a kanta, wai ba haka ne malam, suka ƙona wuta ta cinye ta. Allah ya sa iyakacin wutar da za ta taba ta kenan. Zan washe biyu zuba sabba addu'a ta musamman. Wallahi tallahi wannan malamin Allah ya nuna wata daraja ta su a makon. Allahu akbar. Wallahi masu ɗaukan labarai na ƙarya da mutum bai yi bincike ba ya faɗa, sun kashe wata musulma a Marabar Jos daga Kaduna, haka saddan akan ƙarya. Ta fito daga gidan mijinta, ta nemi izinin za ta tafi. Da ta zo gurin muhadara da za a yi, malaman makaranta ce, ba irin matan banzan nan ba ne 'yan bori. Sai kawai 'yan sun suka ce, ta ce ina ake yin muhadara? Sai suka ce, wataƙila wannan masu sata 'ya'ya ne. Sai wani ya ji ga masu sata 'ya'ya, sai duka mai anguwa ya ce ku ɗauke ta ku kai su caji ofis, kan su kashe baiwa Allah. Aka kai ta. To ko in ya mune ne DP1 ko Bahaushe ne mara kirki DP1, ko mugun Bafulatani ne DP1, ko mugun Babarbare ne DP1, sai tun kudo ta cikin waɗanda suke neman ta, suka daddatsa ta, suka kashe ta, suka ɗau babur suka sa a kanta, wai ba haka ne malam, suka ƙona wuta ta cinye ta. Allah ya sa iyakacin wutar da za ta taba ta kenan. Allah ya mata rahama. Amin malam. Allah ya sa ta yi shahada. Amin malam.